Salamu alaikum, gana mazaɓar babbaliti kamar yadda kuka sani. Gani na zo wajen yanka katin jam'iyyar APC, ga shi ba kowa she mutum uku ga ɗayan ma ya tagumi a cikinsu, kun ga ban katin jam'iyyar APC. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wajen ba kowa, ba kowa, ba kowa, ba kowa, la ilaha illallah. Kai yanzu me za ka yi faɗa game da jam'iyyar APC? Tana nan da rai ko ta mutu? A jam'iyyar APC tana nan da rai. Kuna sa da za ku ci zaɓe 2023? Insha Allah za mu ci zaɓe kafin rana ta fito. To yanzu ya na gaba kowa a janga katin jam'iyya zan ɗaga shi in gani zan yi bidiyon sa gashi na ɗaga. Ai mutane tun ɗaya suka zo ana ta musu. Sai ga yanzu da zero ni dai yanzu da zan gani gaba ɗaya mutum shida na ga an yankawa. Mutum shida ne ba shi kuma zan kirga shi in gani. Ɗaya. Ba mutum ɗaya ma kaiwa. Tun safe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga rijista ma zan buɗe yanzu gani. To na rijista ta nuna an wa mutum shida. Bari mana kake aka zan yaga ta ba. Ni dan jarida ne ga rijista ta nuna an wa mutum shida. 1 2 3 4 5 6 7. Mutum bakwai a mazaɓar babban giji. To kai yanzu da kake sakatare na mazaɓa na banza na tsafta. Wani irin ci gaba ka kawo mutane a mazaɓar na ko ka gama siyasa? Kun kawo ci gaba kala kala. Yanzu ciyaman mai jiran ciyaman wanda zai bagado ma zan wani aiki ka a Hausa maka gani ci gaba. Ya yi sosai. To aiki kamar ɗaya zaka nuna min a Hausa loko aikin me yi? Na raya mutane. To wannan mutum da ya raya cikin Hausa loko ko Hausa dan fulani ko akan sabon titi. Eh? Akwai mutane da yawa. Kai yanzu me aka yi maka? Eh. To gaskiya dai yanzu wannan abu ina daɗa faɗa maka za mu je mu sa shi a ofishin mai naman ta za mu je ringa ba mu nama wallahi. Yanzu zan tarkata shi in tafi. Siya, me za ka yi faɗai game da wannan jam'iyya? Samu ai babu abin da za mu iya cewa a wannan jam'iyya. Allah tsine mata albarka ko? Eh siya. To kai babba me za ka yi faɗa kai ma Allah tsine mata ko? Shi ya ce ba siyasa ba ruwansa ya zo ne na kallon ikon Allah na ba idan sa abinci. To siya zan baku lafiya. Bari in ƙara bidiyo da yanga. Dan mutane su ƙara shaida ABC.